ga duk wannan abin da kuka ga ana yi na zubar da jinanin kashe bayan Allah, satar mutane, wai yau an wayi gari wai dan adam ne ake cinikinsa sai ka ce dabba, a ɗauki mutum a kai daji suna kaza za a basu, ana roƙonsu ana hada su da Allah. mutum jahili murakkabi la yadri wa la ya'rifu annahu la yadri, ba boko ba arabi, duni min al-liqi innahu dib, ya zo ya kama mutum ya kai daji yana dukan mutum, yana dukansa. ku dubi wani bawan Allah fa, tsalla suke suna taka ruwan cikinsa suna dukansa a watan Ramadana da azumi a bakinsa. waɗannan mutanen idza saraka fihim ash-sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-had. in ɗansu aka taɓa za su ɗau mataki, idan talaka aka yi haka ko a jikinsu to wallahi daɗin abin da duk yanda aka yi aka je aka dawo sai an mutu, kuma duk yanda aka je aka dawo sai an zauna a kabari, kuma dole sai an yi tashin kiyama da kai, kuma sai mun yi wannan tafiyar zuwa filin mahasha, kuma dole za a watso takardu, za ka ɗauna ka zan ɗaunawa, kuma dole mu halarci filin hisabi, kuma dole a saurari hukuncin Allah dan lahira unguwa biyu ce, fariqun fil jannati wa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. wallahi duk wanda baka ganshi a aljanna ba idan kiyama ta tsaye tafi wuta yana can. layi biyu ne a lahira bayi da na uku. Allah ka gafarta mana. duk ku gama shirye-shiryenku, mu da yake mun karanta alkur'ani, wallahi ba wani abu da ke ban tsoro, ba wallahi ba abin da ke ban tsoro, ni na tabbatar ba za su kai labari ba wallahi. ana kashe mu mu zo mu zaɓe ka, mun ma zama dabbobi irin ka kenan. ana kashe mu jama'a. wannan abin ba ku gane cewa wata ajanda ce, iyakata farewa, iyakata ina. duk wannan masifar fa, kana barin arewa ka samu zaman lafiya, kana barin arewa ka samu kwanciyar hankali, kana barin arewa kana da yanci. mu bayan kasa ba. Allah ka gafarta mana. kuna da labarin shugaban kasar da ya fi kowa talauci a cikin shugabannin duniya? kirista ne. shugaban kasa ba wanda ya fi kowane shugaban kasa talauci a duniya, wala ba musulmi ba ne. saboda adalci, daga 'yar motarsa Volkswagen sai gidan gonansa, ya gama mulkin salami lafiya, inda ya ga dama ya shiga, inda ya ga dama ya fita. amma mutanen nan sata kudin nan suke, har yau sun gagara koshi. Allah ka tausaya mana. wallahi Tinubu shiru zai yi limanil mulkul yawmu, gwamnoni shiru za su yi limanil mulkul yau. ranar sanatoci ba su da ta cewa limanil mulkul yau. yan majalisunmu na tarayya masu dama ba kujera ba su da amfanin komai, ba su da amsar da za su bai wa Allah. sojoji za su yi shiru, yan sanda za su yi shiru limanil mulkul yau. immigration da custom biyayo da ran samti civil defense da zarota da kowa, wata amsa za a bai wa Allah. lillahi alwahid alqahar. Allah subhanahu wa ta'ala yace kulga ya musu innal awwalina wal akhirin, da mutanen farko da na karshe da majmu'una ila miqati yawmin ma'lum. wallahi za mu taru a wata bahada wacce take sananniya. Allah shi Allah la ilaha illa hu, abun bauta da gaskiya sai shi. da yajma annakum ila yawmil qiyamati, wallahi Allah ya tara mu da ku a gaban Allah ranar tashin alkiyama. la raiba fi yinin da babu kokonto a cikin sa. wa man nasnaku minan nasi hadisa, wa yafa Allah gaskiyar zanci. to taro ne, sai ka zo, sai na zo, sai mun zo, sai kun zo, kowa sai ya zo. yawmahum barizuna, ranar ba maganar wakili, kowa sai ya bayyana gaban Allah. la yakhfa ala Allah minhum shay, ba wani wanda zai buyan ma Allah. Allah zai yi tambaya.
liman mulku yau, shugabancin kasa iyakaka duniya, an kai ka kabari magana ta kare. Kuna shugabanci ku kanku, tsarin da kuka yi na dokar kasa ma ba kuma san kan dokar ba. Duk girman shugaban kasa a Najeriya yana mutuwa to ta'aziyar shi minti ɗaya ne, shi yasa suka sa mata suna 1 minute. Da an yi shiru minti ɗaya shi kenan sai maganar yawa za a zaɓa kuma ya ci gaba, an gama da kai. Senate president da zai mutu ta'aziyarsa minti ɗaya ne, 1 minute. Wallahi da an gama wannan ta'aziyar shi kenan sai maganar zaɓewa za a zaɓa. Amma da yake waɗannan mutanen inhum illa kalan'ami bal hum adall. أولئك هم الغافلون. Allah ya ce inuhumu ba su zama ba illa kalan ami face kamar dabbobi, domin dabba ce za a kashe uwarta ba ta damu ba. Kai Allah ya ce bal humu adall, sun ma fi dabbobin bacewa. Ulaika humul gafiluna. Allah ya ce waɗannan gafalallu ne. Kun ga wannan wa'azin da muka yi, wannan tafsirin na yau, idan wa'annan mutane suka rena ma wayo sai an kira wani ƙarin bayani. Kuma zan ga uban da ya isa ya kira wani in masa ƙarin bayani. Zan ga uban da ya isa. Ga barayi nan a daji suna kashe bayin Allah, ana zubar da jinanen mutane, ku ba ku iya kamo su ba, ni ne wani dabba zai kira wani ya ce in zo masa, ka kira wani za ka ga ƙarin bayani. Allah ka gafarta mana.